capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. Sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. Sahiya ne garin mu dai sahiya ne mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. sahiya ba garin da ya kai ku nasara. Yan capacity Ina zuwa da baituka babu gagara. ga capacity Akwai sa'a da nasara dole na jira. yan capacity ne Kuna da kyau garin sahiya bana ki in ka baituka. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. sahiya ne gari na kirkin da zan yaba. Yan capacity Kuna da kirki akwai karamci na nasaba. ga capacity Akwai samarin sahiya su din da ni yaba. yan capacity ne Suna da kishin sahiya su sun kasa ni rere baitukan. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. Inusa dan sahiya halin kana yaba. Yan capacity Inusa kai kana da halin da zan yaba. ga capacity Kana da kyau jiki da fuskar kana yaba. yan capacity ne Muje kawai Inusa dan dan sahiya masu lafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. da baituka na zo na hamin suna daɗa. Yan capacity Bana ƙiba wakar da hamin suna kiɗa. ga capacity Garin ku ne sahiya hamin suna naɗa. yan capacity ne Yabo nike kure gunka hamisu da kafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. gwani kake haruna kai ɗan sahiya ne. Yan capacity Da baituka na shirya waƙar ka tayi ne. ga capacity Ina wuni haruna kai ɗin na gaske ne. yan capacity ne Hakan yake mahassada yanzu sun tsaya je ka lafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. da Nasiru garin sahiya yau an gama. Yan capacity Kai Nasiru gurin magauta kana sama. ga capacity Dole su tsaya da kai ina mai takaddama. yan capacity ne Sahiya ne garin ku Allah ya ƙara yin masa ɗaukaka. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. mushe zuwa zayanu sai addu'a muke. Yan capacity Kana da kyau na zuciya kai daban kake. ga capacity Daban kake mahassada ma yabo suke. yan capacity Je ne ka lafiya mu je ka zayyana godiya kun ga man tsaya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. inu sabo ga sahiya ne mai capacity. Yan capacity Da kai nike inu su kai ke da quality. ga capacity Kana da tsaftar jiki da tsaftan capacity. yan capacity ne Wani kake ina ganin babu wanda zai kai ka lafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. Haruna oga garin sahiya da kai nike. Yan capacity Kana da kyau na sutura godiya muke. ga capacity Mai capacity ne haruna kowa fada yake ha. yan capacity ne Kana da kyau na zuciya baka hasada ya fi lafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. da Hamisu Jamilu su ma da quality. Yan capacity Kuna da kyau kuna da tsarin capacity. ga capacity Sahiya ne garin kutu mai capacity ha. yan capacity ne Jamilu ne da kai da Hamisu ma fada zauna lafiya. sahiya ne garin mu dai sahiya ne Mai capacity da quality abin aikin capacity ba a fi mu ba. da Nasiru Zayanu gayu fada muke. Yan capacity Capacity kuna ta yi kun ga mun rike. ga capacity Zayanu Nasiru yan sahiya fada muke ha. yan capacity ne Kuna da kyau na zuciya kun ga kyantuwa.
ko sai a same ha. Sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba. faɗa nike da gaskare sai da lafiya. Yan capacity Yan sahihi ne kun minni komai a duniya. ga capacity Kun yi albishir zuwan da nai na ga tarbiya ha. Yan capacity ne. Yan sahihi mata maza ina godiya kuna minni rakiya. sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba. a nan gane zane farko sakon kuna zuwa. Yan capacity Inda kuskure ina ga kun minni afuwa. ga capacity Banza wani ke kun bani ruwa bani shakkuwa. Yan capacity ne. Dan da har ku ne da ku nike takama a yau kun gana iya. sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba. a gaida biliya sahiya wakar kana yi ne. Yan capacity Ku sa kiɗa bai cika na biliya da safe ne. ga capacity Rawa muka yi tun da na ga wakar ka ta yi ne ha. Yan capacity ne. Sahiya biliya garin ku ne shi yasa na ce sauka lafiya. sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba. akwai haɗi inda ce da biliya mu je zuwa. Yan capacity Sahiya ne can garin su biliya ina zuwa. ga capacity Sahiya ne za mu sha ruwa babu shakkuwa ha. Yan capacity ne. Dan tsaya za mu gaida biliya sahiya mai kyau da tarbiya. sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba. sahiya ne garin mu dai sahiya ne. Mai capacity Da quality abun za aikin capacity ba a fi mu ba. sahihi garin mu dai sahihi Mai capacity da quality abin sa aikin capacity ba a fi mu ba.